A baya mun yi bayani cewa tsayin wasali na nufin kasancewar wasali a matsayin dogo ko kuma gajere. Sannan ana amfani da tsayin wasali domin tantance irin ma'anonin da kan bayyana a kalma da ke ɗauke da adadin gaɓoɓi iri guda, amma sai aka samu sauyin tsayin wasali a tsakaninsu, kamar yadda muka bayar da misalai a darasin da ya gabata. Yau daga cikin misalan da za mu bayar akwai jaka. Jaka, idan aka ga kalmar a haka, wato gaba ta farko ta zo da gajeren wasali na a, sannan gaba ta biyu ta zo da dogon wasali na a, ya zama jaka kenan. Wannan da ake zuba kaya a ciki ko a rataya ko wasu abubuwa makamantan haka, wato ko a rataya a kafaɗa ko wasu wani abu makamancin haka. Sannan idan aka sa tsayin wasali na a gaba ta farko, haka kuma a gaba ta biyu, kalmar ta zama jaka, wato dabba kenan da ke ɗaukan kaya a ka, kuma mace ce, jaka. Kalma ta gaba ita ce gado. Idan aka ce gado, za ga gaba ta farko ta zo da gajeren wasalin a, sannan gaba ta biyu ta zo da dogon wasalin o, ya zama gado kenan, wanda ake kwanciya a kai. Sannan idan gaba ta farko ta zo da dogon wasalin a, gaba ta biyu ma ta zo da dogon wasalin a, kalmar ta zama gado. Wato irin yadda idan mutum ya mutu, dukiyarsa da sauransu akan raba bisa tsari, bisa ƙa'ida, ko kuma bisa shari'a wa waɗanda aka bari daga cikin 'ya'yan mamacin. Wannan shi ake kira gado. Kalma ta gaba kuma ita ce kare. Idan aka ce kare, wato gaba ta farko na ɗauke da gajeren wasali, gaba ta biyu kuma na ɗauke da dogon wasali. Dabba kenan da ake ajiyewa gida ko domin kiwo ko domin tsaro da sauransu. Sai kuma kare, wato a kare abu, a hana abu ya taɓi wani abu, ko kada abu ya faɗi, ko kada wani abu ya samu wani ko ya samu wasu da sauransu. An kare. Wannan kare ɗin za ga cewa gabar farko na ɗauke da dogon wasalin a, sannan gaba ta biyu kuma na ɗauke da dogon wasalin e. Ana ya zama kare kenan. Kalma ta gaba ita ce tsaki. Idan aka ce tsaki, a nan ko kuma bari mu fara da tsaki, wato inda ake samun gajeren wasali a gaba ta farko, sannan dogon wasali a gaba ta biyu, tsaki kenan. Wato irin yadda akan ɓarje masara ko dawa ko da gero da sauransu, ko kuma bayan an yi niƙa sai a tankaɗe, a cire garin tsakin, burbushin nan, yan wannan ƙura-ƙuran su ake kira tsaki. Sannan idan aka sa dogon wasali a gaban farko na a, dogon wasali a gaba na biyu na i, ya zama tsaki. Wato yadda ake yin fitar da wani sauti da baki domin nuna wani hali ko ta ɗabi'a na mare kyau, ko na fushi, ko na ɓacin rai da sauransu. Sannan kalma ta gaba ita ce gwami. Gwami, za ga cewa gaba ta farko akwai wasalin a gajere, sannan gaba ta biyu akwai dogon wasalin i, kamar an haɗa abubuwa kenan. Idan aka kwatanta ko aka jera wani abu da wani abu, an yi gwami ne. A yi gwami a gani, wato a haɗa a gani ko akwai yiwuwar su daidaita, gwami kenan. Sannan idan aka sa dogon wasalin a ƙarshe a gaba ta farko, dogon wasalin i a gaba ta biyu, ya zama gwami. Gwami, wato irin yadda ƙafan mutum wani lokaci wuraren gwiwoyin sai su haɗe, sai su kamar maimakon su miƙe sai su kusanci juna, kamar za su haɗe. Can ƙasan kuma wajen tsintsiyar ƙafan ko kuma wajen sharaɓarsa sai su bauɗe, su gefe da gefe. Kalma ta gaba ita ce gari. Za ga cewa a gari an cire gaba ta farko na ɗauke da gajeren wasalin a,
gaba ta biyu na ɗauke da dogon wasalin i. Sannan ya zama wuri kenan da al'umma ke zaune da mahallansu da sana'o'insu da sauransu ke gudanar da rayuwarsu a cikin wannan yanki ko cikin wannan gunduma. Sannan idan aka sa dogon wasalin a gaba ta farko, dogon wasalin i a gaba ta biyu, kalmar ta zama gari, wato yadda aka niƙa masara ko dawa hatsi dai domin a cire tsaki, domin a fitar da sauran mai laushin da za a iya tukawa a yi tuwo. Kalma ta gaba ita ce zare. Idan aka ce zare, za ga harafin ko kuma wasalin farko na gaban farko a ne gajere, sai kuma e dogo, ya zama zare. Idan aka ce kuma za a sa dogon wasalin a gaba ta farko, dogon wasalin a gaba ta biyu, ya zama zare, wato a cire wani abu daga jikin wani, a ciro shi, a jawo shi. Wancan zare kuma kamar igiya ne da ake ɗinka abu da shi, kamar zare da allura, a ɗinka sutura ko tufafi da wasu abubuwa makamantan haka. Misali na gaba akwai dawa. Idan aka ce dawa, wato daji kenan. Dawa za ga gajeren wasali ne a na farko, a gaba ta farko, dogon wasali a gaba ta biyu. Idan aka ce kuma dawa, wato za ga duka gaɓoɓin na ɗauke da dogon wasali ne. Ko a wajen furucin sautin, idan aka kasa kunni da kyau, za a ji na farko an ce dawa, na biyu kuma dawa. Kun ga a nan tsayin wasali ne ya bambanta su, har hakan ya haifar da ma'anoni mabambanta. Kalma ta gaba kuma ita ce gaya. Za ga cewa gajeren wasali ne har kullum a gaba ta farko, sannan dogon wasalin a gaba ta biyu, ya zama gaya, wato za a sanar wa mutum wani abu, zan gaya masa gaskiyar magana. Kun ga anan gaya ɗin ya zama sanarwa kenan. Sannan akwai gaya. Idan aka sa dogon wasalin a gaba ta farko, gaba ta biyu aka sa dogon wasalin kalmar ta tashi daga gaya ta koma gaya, wato a cikin kunun akwai gaya sosai. Ko kuma ni ban cin tuwo gaya sai tare da miya. Kuma a nan za a iya samun kalma guda da idan aka yi amfani da tsayin wasali za su iya haifar da ma'anoni mabambanta, amma a nan mun yi ƙoƙarin kawo ma'ana ɗaiɗai ne kawai ga kowace kalma. Kenan ku a gare ku za ku iya nazarin waɗansu kalmomin da za a iya samarwa daga jikin misalan da muka bada. Misali kamar kalmar fari, za ga a ce mutum fari ne. Akwai fari, wato fari da ido. Akwai fari, wato na kamfan ruwa. Sannan akwai fari, wato abu na farko kenan, da makamantansu. Hakan na nuni da cewa za a iya samun kalmomi da dama ko ma'anoni da dama daga jikin kalma guda da ake iya ganinta da adadin haruffa guda, wanda wasu ba wai tsayin wasali ne ke tantance su ba, wasu karin sauti ne ke bambance su. Da haka a darasi na gaba zai iya yiwuwa mu ɗauki batu akan karin sauti, domin nazarin irin yadda karin sauti ke taka rawa wajen haifar da ma'anoni ko samar da ma'anoni mabambanta daga kalma masu ɗauke da gaɓoɓi guda da kuma adadin haruffa guda a cikinta. Ina fatan za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Kuma idan da ƙorafi, muna fata amfani da lambar wayar da muka bada domin a turo mana don gyara kurakuran da muke a matsayinmu na ɗalibai. Na gode, Allah saka da alheri, Allah haɗa mu a wani karan. Ku huta lafiya.